wani abu guda diya na duniya na yanzu nan. Menene? Kaga harkar da zamu ma mutane a zakari nan. Wallahi na damuna. An zame maka? Bari in maka. Zan je kasuwa da nan manta da barkonu da chako da ya kamata in dora in je kasuwa. Ai na kuma na dawo gida. An cire ma kawuna. An cire mai nashi. Kawuna an cire mai nashi. Kawuna an cire mai nashi. Me suna kawunka? Ni ma ce an cire min nawa. Ni ba san ya zaki. Da an cire me ka ce ma matanka? Tata, ba yanzu ban shiga gida gobe wallahi. Tun jiya? To ya me zan ce mata? Ni ba zan je gidan ba. Me zan ce mata? Ba na zai ka ce ka doka barkonunka da gawayi ka dinga dora ka sa aljihunka. Ko an taba ka abun nan ba zai zare ba. Allah ya tsine musu albasa. Allah ya canja maka suna. Allah ya tsine musu albasa. Ba sun cire wannan abin Allah ya tsine musu albasa. Dan Allah wahala ne. Wallahi ba laifin su bane. Ba laifin su bane. Tinannun mutane ne ba. Me tunanu a gurin? Tinin bune ya sa su. Kowa na jin yunwa. Wato yanzu nan duk shugaban kasan da ya hau mulki sai kowa ya kawo nashi shirmentation. To yanzu ka san damuwa na yanzu. Wato nashi tunabon shirmentation nashi kenan. To ka ji damuwa na yanzu. Yi mai damuwanka. Ka san suna canja shi. Daga Danbaba zai ga suna yar baba. Gaskiya gara a mai da shi ma. Yar baba to ya. Tur ne ma. Ba zakari ka zo nan mace kina yanzu. To da ni da mata na mun zama ɗaya kenan. Ni tsoron shiga gidan ne ba to na shiga gidan ta fara maka fitina ba. Ba abin da fi ka san su da fitina. Ba abin da fi ce rai. In sun fara maka hakan nan. Ba abin da fi ce rai yanzu ka je ka zo na daki wani wuce shiga da cin matanka. Cas kana jin kukan. Allah ya tsine musu albasa na ce maka duk da cire wannan abin Allah ya tona asirin su. Amin. Ya sa ba abokina haka. Ya kuri. Ya kuri.